A sahun farko ake sako gwamnatin kirki ba baya ba. Jabirin falgore na amfanin madugu maganar bata buya ba. Lamba uku ne mai san Kano da Kano. Wakar lamba uku ce. A Kano sai ta yi huce, don asalin saƙa da zare ake salsalar yin rasati ce. Mazubin zaba tsara tsagaya tsamiya tsokar sama ce. Gangara da hawa a guri guda gagada hanyar gama ce. Taguwa ta fita ka tudu ashe tushiya takin ƙasa ce. Gangamin gama gayyar ganuwa guguwa fisiga sama ce. Hausa sai ɗan Hausa da Hausa mi babbaku kuma mi wasare. Ga duwatsun murhu masu kwari, gwamna dufiti sifika mafari. Kano mun bar tafiyar su gwari, ga Abba Kabir Yusuf na kowa, ga Aminu gatan tallakawa, ga falgoran jama'ar Kanawa. Lamba uku kofar Karuwa, gulbi shine hanyar ruwa. Uba ya san darajar uwa, falgoran na kowa a garkuwa idan da kai wa sauran damuwa. Me babban suna da jibirin falgora mu je da ime gida. To aniya ta akai aniya. Kano tafiyar ta yi daidai. Masu tuwo suke da miya. Jihar Mahadin ya yi kauri. Mu tafiyar ba ma gajiya. Kano tafiyar ta yi daidai. Abba mu ne ma abin gajiya. Jihar Mahadin ya yi kauri. Kai da sifika a za ku iya. Kano tafiyar ta yi daidai. Kano to tafiya ta akai tafiya. Kano tafiyar ta yi daidai. Ga jibirin falgora maza to ku rubuta an yi. Na wasu fika a mai haƙuri gashi da tausayin baye. Bai gajiya aikinsa kuji baya gudu da in sanyi. Mai guduma doka mu gani da ka zartar sai an yi. Mai nasara ne kai ma rabbi ya karu girma. To jibirin mun gode. Kanawa ne muku fatan kairi. Sai makiya sun shuɗe. Kanawa ne muku fatan kairi. Da ka zo sun ruɗe. Kanawa ne muku fatan kairi. Nauje gurin falgore. Kanawa ne muku fatan kairi. Ga tafiyar ta dore. Kanawa ne muku fatan kairi. Zuwan ku Kano mun more. Kanawa ne muku fatan kairi. Kano ta dabatin bengiya. Jalla a babbar Hausa. Min yi zubi sai kwasa. Na ce tafiyar ta yi nisa. Ga gurin ga abba na kwankwaso tafiyar ta yi daidai. To ku sani yan zurku na ce za mu gudewa a gulbe. Kwankwasa ogan daidai. Abba yana yin daidai. Ga gurin ɗan daidai ina musu fika mai tsantseni. Ji Yusuf Darma. A sahun farko Ake sako gwamnatin kirki ba baya ba. jibirin falgora na awadan madugu maganar bata ɓuya ba. Lamba uku ne bisan Kano da Kanawa ne baki ɗaya. A sahun farko Ake sako ko mutan kirki ba baya ba. jabirin falgore na amfanin madugu maganar bata buya ba. Lamba uku ne mai san Kano da Kanawa ne baki ɗaya. A sahun farko ake sako gwamnatin kirki ba baya ba. Jabirin falgore na amfanin madugu maganar bata buya ba. Lamba uku ne mai san Kano da Kanawa ne baki ɗaya. A sahun farko Yawa, ji Yusuf Darma. jabirin falgore na amfanin madugu maganar bata buya ba. Lamba uku ne mai san Kano da Kanawa ne baki ɗaya. Dafa mana Allah aikin mi ya anni tsakar mi ya hanzari. Ka daɗe mu da sa'a tsare mana sharrin ɗan baka burburi. Allah mai iko kai ne ka nufa an ji mu wuri-wuri. Jalabi da fa'i mun sha a gamma a kyale itila tun wuri. Ba ma gajiya gun nema a gurin ta'ala a mun daɗa sintiri. Allah ne ya komai ruwa ka ga ya tsago daga 'yar aya. A sahun farko ake sako gwamnatin kirki ba baya ba. Jabirin falgore na amfanin madugu maganar bata buya ba. Lamba uku ne mai san Kano da Kanawa ne baki ɗaya. Dubai na salatai kara a gurin na ubabban mai gida. Shi ne limamin malakuti da kauna gaba ɗaya mai gida. Nuri kan nuri sirrin nasarar mu ta abba gida-gida. Bangon dafawa hanyar da muke bi ibata da gargada. Fatan da muke yi a fadarsa Allah a bar mu a 'yan gida. Manzon Allah na fiyayyen da ba shi da aibu ko ɗaya. A sahun farko
ake sako kuma can kirki ba a baya ba. Jabarin falgore na abadan madugu maganar bata buya ba. Lamba uku ne mai san Kano da Kanawa ne baki daya. Magana ta amana sai mai kuzirin ilimi da farin hali. Tafiya bisa turba sai wanda ya san sako daga asali. A rage ayi gaye farai sai saye ya zarce isalsali. Nasara a siyasa sai an rike al'umma bisa tattali. Da kunu da kunama ai gwara kunu yunwa bata tsirawa. Da bala'i ai gwara bala ko ba zai kwanawa. Da are da aradu a bana are ko ban sa a koko ba. Maganar jikanta talaka ya san ba a bar shi a baya ba. A Kano da kasar nan gaba ɗaya ni dai ba zan baro ba. Falgore na ɗauka domin shi ili da a nema ijo daya. A sahun farko ake sako ko mutum kirki ba baya ba. Jabarin falgore na abadan madugu maganar bata buya ba. Lamba uku ne mai san Kano da Kanawa ne baki daya. Yau fitila mai haske ta haska Kano in gane gaskiya. Jalisa ta azam kofa mafita wani danja a goda a kabiya. A siyar sai kaya na kwarai ba mai yin tankiya. Mu muke da sifika mai jan mu jiki baya yin wariya. Tafiya bisa tsari kaso bisa faifai ciwon tsintsiya. In Allah ja a kwanan dawi su uban dukkan wata kwalliya. A sahun farko Wajen kirki gurin falgore. jabarin falgore na abadan madugu maganar bata buya ba. Lamba uku ne mai san Kano da Kanawa ne baki Yawa daya. sakon jagora Yusuf Darma hasken birni ikawiya. Hakuri takensa da mun laifi to sai yayi yafiya. Yusuf Darma mun tare mai mari hanyar nan ta biya. Yusuf Darma nan na Malam Ali mai mari mai gaskiya. Yusuf Darma nan na Aminu waya an san shi da juriya. Yusuf Darma nan na Lili na kafin gazance daya. Yusuf Darma nan na Abba hukuma a digon gaskiya. Abba na Abba zama da ran maganar nan ta bazu bai daya. To aiki a Kano kun dau maki me sama maki yawa. Wasu sun rikice ga tafiyar mu tana ta fice. Abubuwan aka ce zai yi takwas maganar haka ce. Inji Yusuf Darma ya ce mana mi maganar a gari. Zaki ise sukari baro yake sarkin alkawari. Yusuf dan kici yake shi da shi aka sanya su o bare. Hasken birni ne ya ce mana ai waƙar ga mu ce